matsala da ke. Ko nawa ne zan kashe biki? Kowai ni matsala ta da ke guda ɗaya ne. Idan mun haɗu sai ki dinga cewa wani zaki tafi gida wai. A to ai ke ma ban da abin kin san ai kuɗi da akwai shi. Yanzu kin san me zai faru? Zan je in shirya, zan ba da mota ta a wanke mu saboda kin san fa yau mai kan ma ki ji da wai. Ki ma fito da shirin ki yanzu zan shiga gida in shirya, zan ba da mota ta a wanke mu. In da ba da mota ta aka wanke mini kawai zan fito. Ya ne kin dai gane. To shikenan ina fito zan kira ki. Aha. Kawo da Allah ina so ka wanke min mota ta a 5,000 ɗin da nake bin ka. Zan fita anguwa anjima. Kamun na fito daga wanka da Allah ka wanke min ita sosai. Kawo da ina magana fa. Wai kawo da Nagarta sirri ce babu kalaman daga zance waye iya aiki zuwa yauwa sannu tashi wannan karin kowa ya baka yi mana ba za ka dawo da sai mu shirya maka tarba. Ai dukkanku shukar da kuka yi na ga yadda ta tsiro ta yi yabanya to amma na gode Allah babban abin da yake samun farin ciki wannan zuwan da na yi ba hutu na zo ba dawowa na yi gaba ɗaya. Baba, zan shiga ciki. To shiga ciki. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.